Information Sound Studio. So da zo zana ba ku bayani yan uwa, soyayya ana da daɗi amma wata ran sai an ji haushi. Labarin so da zo zana ba ku bayani yan uwa, soyayya ana da daɗi amma wata ran sai an ji haushi. Sanya shi akan ma'auni, na auna na ji zafi ashe so dace ne gani na. Labarin so na zauza na baku bayani yan uwa, soyayya ana da daɗi amma wata ran sai an ji haushi. Wata rana mun fito gida ni da masashi mun nufi sauni, sai ga wata yarinya tafiyar ta tana canji na launi. Fara ce doguwa ta kisan da ya zo kuma ya shige ni, yanayi na duk ya sauya na ga muradin rayuwa na. Da masaci da godani sai ya ce min ke biya a fili, sai na yi masa inkiya na ce duba kai ma za ka gane. Da ya duba sai ya ganta ya kallon ya ce gaskiya ne, da muje yanzu mu same ta mai maganar so har da kauna. Labarin so na zauza na baku bayani yan uwa, soyayya ana da daɗi amma wata ran sai an ji haushi. Masaci lalle ya kai Romeo ne, ya ce assalamu alaiki kyakkyawa da salam kalami. Ta dago kai sai ta cewa alaika salamu ya akai ne, sai abokina ya ce mun zo maganar so ne da kauna. Labarin so na zauza na baku bayani yan uwa, soyayya ana da daɗi amma wata ran sai an ji haushi. Sai ta san mana lokaci mun kamar ta kalamin so gare ta, sai ta nuna farin ciki har ta ce muna amsa ta aminta. Daga nan ne murmushi na na samu abin da nake ta fata, ashe tamkar ruwa bisa mai haka nan ta kayan gani na. So in karkare gashi tayin zahibin hali ne, amma mu haɗe ta biyu na yi alkawarin zan muku maimai. Ciki za ku ji tayi min mutunci sosai a cikin bayanai, sannan ku ji zantuka kan na zai fata 'yar auta ta mata. Labarin so na zauza na baku bayani yan uwa, soyayya ana da daɗi a wata ran sai an ji haushi.